Assalamu alaikum warahmatullah. Yawwa ku saurari zancen wannan mutumi. Dr. Jaki mutumin kirki ne? Saboda haka ya mutu a mushe, ya mutu a banza. Kuma wallahi ku rubuta ku gani bayansa ba zai albarka ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan shine miyagun kalamai wanda wani jahili daga cikin jahilan 'yan ɗarika mai suna Ali kaza wa kaza lafuzza munana da ya amfani da su lokacin da babban malaminmu Dr. Idris Dr. Tauhid Dutsen Tanshi Allah ya karɓi rayuwansa. Ya yi munanan lafuzza waɗanda kare ba zai ci ba. A lokacin Ahlus Sunna sun gaya masa ba a dariya wa motar gawa, domin kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin adba mahmulu. Duk wani ɗan mace, duk wani ɗan da mace ta tsuguna ta haife shi, duk lafiyansa, duk jimawansa a duniya, wata rana zai tsinci kanshi ne an ɗauko shi abun ɗaukar gawa, an nufi makabarta da shi. To, Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani da hadisai da yawa, tabbas wannan ba makawa, da haka ba a dariya wa motar gawa. Sai ga shi yau ɗaya daga cikin matasan sunna wanda dama an san shi da zafi wajen martani, ya yi karatu na musamman akan ɗaya daga cikin shehunansu da suke ƙaddasawa, suke ganin cewa waliyai ne ma, kai sun wuce waliyai ma, wataƙila ma da za a turo annabta za a iya turo su. Shi ma ya mutu. Me kuke tsammanin Ahlus Sunna za su yi? Ga zancen Baffa Watoruna. Irin ɗahiru Bauchi, irin ra'asul jarima idan suka mutu jagorori na bid'a abin farin ciki ne. Al'ummar musulmi su yi murna, su yi farin ciki. Da haka ɗahiru Usman Bauchi mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne, ba abun koyi ba ne. Kuma baya cikin, ba zai shiga cikin hadisin Aisha ba la tasubbul amwat, kamar yadda Imam Nawawi ya faɗa, Ibn Hajar ya faɗa, Ibn Battal ya faɗa, Qurtubi ya faɗa, Ibn Rashid, dukkanin malamai sun yi bayani. Ina ba da muna fahimta. Abu na biyu, akwai dalilai masu yawa cikin sunnar manzon Allah da maganganun magabata da suka nuna cewa irin ɗahiru Bauchi, irin ra'asul jarima idan suka mutu jagorori na bid'a abin farin ciki ne. Al'ummar musulmi su yi murna, su yi farin ciki. Abubakar al-Khatib al-Baghdadi cikin littafinsa Tariku Baghdad ya rawaito asar daga Anas ibn Malik. Wasu mutane suna rawaito shi marfu'an anin nabi, amma bai inganta marfu'an ba. An fi rawaito shi mawqufan ala Anas. Anas ibn Malik yana cewa idza mata sahibu bid'a faqad futiha lil islami fathun. Dirran da dan bid'a ya mutu, to Allah ta'ala ya taimaki musulmi, Allah ya taimaki musulunci, ku yi murna. Ka iya cewa aljaza'u min jinsil amal, ko kuma ka ɗauki abun ma da nisa ka ce fa mani atada alaikum fa'tadu alaihi, domin wuce gona da iri ne, wuce iyaka ne wajen martani waɗancan suka yi. Yau gashi su ma ana mayar musu, kuma sai gashi sun fi jin zafin wanda aka maida musu. Dama albadi azulam, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Dama kuma Allah ya gaya mana cewa idan an muku za ku iya kurama, in kun yi haƙuri ya fi muku amma alkhairi. Wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Ala kulli halin, dukkan abubuwan da suka yi ba daidai ba ne. Fahimta na cewa za ka iya ka faɗi ayyukan mamaci marasa kyau, amma kai tsaye ka ce wani kaza, wannan malamai sun ce ba daidai ba ne. Don haka in ana so a gyara gaba ɗaya. Amma maganin wani za a kama shi, za a ɗaure, za a yi wata tsiyan, mu ma muna da wanda za mu kama. Ga wancan ɗan ikkan na Bauchi, jaki baka jin bugu, menene bai faɗa ba?
yau gashi ya je ya juyo ya dawo kansu, har gori yayi da alfahari akan cewa a gwada musu bidiyo in har Dr. Idris ya cika da kalmar shahada. Sai gashi matan shehi ta ce da diwani ya cika waƙe-waƙe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ba su isa su karyata ba. Sai gashi lokacin Dr. Idris yana cewa ai Michael Jackson ma da Bob Marley sun tara wato mutane da yawa wajen jana'iza fiye da Dr. Idris. Don haka yawa ba komai bane. To sai gashi shehin su suna ta alfahari da yawa, sai aka ciro bidiyon sa aka danna masa. Sai ga salatar jana'iza da aka yi wa shehi ya san cewa mutanen Allah sun fi mutanen banza yawa a kasan mu. Di yanda aka cika jana'izan sa ya kai yanda aka cika jana'izan Bob Marley, da yanda aka cika jana'izan sa ya kai yanda aka cika jana'izan Michael Jackson. Ba da haka ake aunawa ba. Sai na Abu Zar al-Ghifari shi ɗaya ya rasu, mutum ɗaya ne ya masa sallah ya sa shi, ko mutane. To ɗan uwa, magana na gaskiya, amma yana aljanna. Ni ba malami bane, ɗalibi ne, amma wallahi 'yan ɗariku da 'yan bid'a suna ji a jikinsu yayin da muke karatu muna fito da wato fasad da yake cikin littattafansu. Wallahi suna ji a jikinsu. Tona musu asiri da ake, wannan abu yana bakanta musu rai. Babu bukatar sai an yi zagi, sai an yi hauragiya. A ci gaba da faɗar da kan da al'umma cewa ga hanyar ɓatar da suke. Kuma in wani da'iya nasu mai kira zuwa ga ɓata ya mutu a ciki, dai fahimta na Allah ya ji kan musulmi kawai, amma ya ƙare rayuwarsa yana ɓatar da mutane, yana kira zuwa ga bid'a, kishiyantar tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sunna. Kuma in zo ina masa addu'a, ina Allah ya gafarta masa. Akan me? Allah ya ji kan musulmi wanda ya mutu akan imani shikenan, amma ba zan ayyana shi ba gaskiya. Wannan ma sai na ga dama na faɗa. Sannan kuma wallahi dukkanin waɗanda suka yi ramuko kan abun da waɗancan tsageru suka yi lokacin mutuwan Dr. Idris, ni ban ga laifinsu ba, ba su da laifi. Ramuko suka yi da suka gaba za su yi haƙuri ba. In ana so a gyara, to a gyara gabaki ɗaya. Amma abin da ya fi shi ne ahlus sunna kar su yi irin wannan abin da suka yi. Amma fa wanda suka yi ba su yi laifi ba. Kun san akwai daidai, akwai kuma abin da ya fi. Akwai wannan shi ma daidai ne, amma in aka yi sama da shi ya fi. Ala kulli halin 'yan uwa, wannan gajeren bidiyo ne tsokaci akan wannan ƙadiyya. Allah ya ji kan malamanmu na sunna da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya karɓi ayyukansu, ya gafarta wa kurakuransu. Su kuma malaman bid'a idan masu shiriwa ne, Allah ya shirye su dawo kan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su bar kan tafarkin mafarki da tatsuniyoyi da shaci faɗi. Dan kuma ba masu shiriwa bane, yanda Allah ya binne su suna raye ba a jin su, sai malaman sunna ake ji. Allah ya ci gaba da binne su har ƙarshen rayuwarsu, har bayan rayuwarsu, kar a ji su. Abinda na faɗa na daidai, wannan daga taufiki ne min Allahi tabaraka ta'ala. Abinda na faɗa bisa kuskure, imma li qillatil ilm ko kuma daga zungure na shedan, na roƙo Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mini, ya gafarta mana kurakuran mu gaba ɗaya. أقول ما تسمعون وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.